kuma haɗuwa su haɗa kai su da husu sai kaɗan a ciki idan suka ɗan yi aka ba su tsoro to a wannan lokacin ne suna cikin mai ne ba da har yanzu ba a zo kan ruwa ba sai ka ɗebo ruwanka daidai diya kakka zuba yadda zai yawa yadda za ka tsaye da miyar dage-dage haka za ka tsaye da wannan idan kana buƙata akwai wadata kin gane ko dama akwai tafashashen naman ka iya zuba a ciki idan babu wadata da na ɗauko babu nama dama mu dama ba nama za mu yi abin mu a ka san fa mu yan gidan mu ba yan cikin gidan nan to na ji mu buɗe mu ɗebo da ɗan tafashashen nama mu zuba da aboki ya san naman sa an zuba tafashashen naman nan to ya kuma shi ma ƙara da huwa to a lokacin da ka zuba wannan kayan ataru da komai sai ka tsaye da wannan ruwa in ka zuba wannan ruwa aka tsaye da shi daidai yadda ake yin miyar dage-dagen nan an zuba nama ya karɓar rufe ya ci gaba da dahuwa yana cikin dahuwan nan da ka ji dama ya tafaso sai ka kawo sinadarinka dama ka ɓaɓɓare shi ka zuba in na zazzaga ne ka zazzaga to daga nan sai ka ɗebo gishiri sai ka zuba daidai diyya a lokacin da ka zuba wannan gishiri naka kana buƙatar ka ɗan motsa idan ka motsa to daga nan kuma sai ka samu wato kori in kana buƙata shi ba wai dole bane sai kana buƙata kuma sai da wadatar sai ka ɗan wato ɗiba sai ka antaya a lokacin da ka antaya wannan kori naka to ya ka bar miya kuma ta ɗan ba da ƙanshin kanta lokacin nan ya ka ji miya ta fara zama miya